Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun labarai da dumudumin su. Duk ƙarya muke yi wa mutane, auren mace fiye da ɗaya halas ne. Rabaran Fada ya bayyana yayin da ya yi murabus. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu North Media 24. Sai a getta zama domin a ji cikakkun labaran. Mun daɗe muna ɓoyewa jama'armu gaskiyar magana akan auren mace fiye da guda ɗaya halas ne, cewar Rabaran Fada. Malamin addinin Kirista ya yi murabus daga kujerarsa ta babban bishop a cocin Anglican da ke Nnewi da ke jihar Anambra. Wani babban bishop na cocin Anglican da ke Nnewi, jihar Anambra, Rabaran Fada Ogochukwu Lotanna, ya yi murabus daga kujerarsa a cocin. Rabaran Fada Lotanna a jawabinsa na murabus ya ce sabon umarni ne domin ya kwadaitar da mutane kan auren mace fiye da ɗaya don a rage zinace-zinace a tsakanin al'umma, kamar yadda Punch ta rawaito. A cewarsa, auren mace fiye da ɗaya ba haramun bane saɓanin yadda mutane suke tunani. Ya ce coci ta daɗe tana ɓoye mutane wannan lamari, amma yanzu lokaci yayi da za mu bayyana gaskiyar magana. Ko shakka babu, coci na musamman na Anglican sun daɗe suna haramtawa mutane auren mace fiye da guda, amma Ubangiji ya bani dama kuma na fahimci gaskiya, hakan ba laifi bane. Hakan ya sa cocin na Anglican na Nnewi da ke Anambra ba ta yi tsokaci kan murabus ɗin Fada Lotanna ba, saboda gaskiyar abubuwan da ya zo ya faɗa. To, Allah ɗaya gari bamban. Jama'a, nan muka karkare tabarmar wannan labari namu, sai wani lokacin in Allah ya kai mu. Kada ka manta kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamun kararrawa. Sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya.